Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. A yau bidiyo mu ne zan nuna muku yadda mutum zai download ɗin bidiyo ɗin TikTok ba tare da watermark ba. Wato an ce watermark shine wannan wani kai download ɗin bidiyo sai kalla ga nan watermark aka sai kalla wata irin wani alaman wani abun TikTok a jikin sai kalla da username ɗin mai shi da komai sai kalla a cikin bidiyon. So yadda za ka yi downloading ɗin sai ka zo ka misali za ka shiga cikin TikTok. Bari cire wannan ɗina. To da mutum ya shiga kawai sai ya ɗan jira bari TikTok ɗin ya buɗe. Sai ka shiga cikin browser ga nan sai kai searching ɗin wani abun nan da aka sa snaptic kawai shikenan sai ka gashi na riga da ya fito sai taɓa hama haka kuma ko sai taɓa paste sai taɓa allow paste ɗin sai taɓa download kamar haka. Kuma ga nan bidiyo sai mutum zai taɓa kan nan wajen nan download taɓa kowanne dai mutum ya taɓa da yanzu bari taɓa kan wannan sabon ɗin don ɗan jira shi ya gama. Tare da wani Drop a like if you enjoyed. Also subscribe my channel.